'Yan bindiga sun sace tawagarsa Rarara a hanyar su ta dawowa daga Abuja bayan sun je murnar Democracy Day. Ya za ka ji idan a ce wannan labarin haka yake? Da yawa daga cikin arewacin Najeriya na da irin wannan fatan masu Rarara. Dalili kuwa shine Rarara din sun bata ma 'yan arewacin Najeriya da dama rai, saboda a daidai lokacin da yanayin tsaro ya ƙara munana a arewacin Najeriya, garkuwa da mutane da ƙara kai hari ƙauyuka ya ƙara zafafa. A daidai wannan lokacin ne Dauda Kahutu Rarara ya ja 'yan tawagansa suka tafi Abuja wai murnan Democracy Day, har ba a gansu a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Park a nan birnin Abuja, a nan tsakiyar Abuja, kuma za mu gabatar da ɗan wasa ko kuma taro na murnar Democracy Day ko kuma ranar dimokuraɗiyya. Wannan rana ce wadda ta ba kowa 'yancin ya ɗaga waya ya ce ni wani nake so ba na son wani. In baka sani ba gara a gaya maka. Ana cewa ranar dimokuraɗiyya wani yana wasu maganganu, gara a gaya ma gaskiya. Baba Ari, shi sa na ce a zo a gaya musu gaskiya. Wannan haka yake. Dattijo. Kun san fa aikin babba ne wai ungozo ma da adda. Kuma takun mala'ika daban da na alja. Ga mu ga kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba. Mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa baki ɗaya. Dr. Dauda Adamu Abdullahi Rarara. Baba Ali ga musu muna nan. Yau muna nan cikin Monalizer. Abuja. Salamu alaikum Baba Ari, wai me ka zo yi garin Abuja? Naga kana ta gudu, mota tana neman ta wuce ka kake so sai ka je. Me za ka je ka yi a Abuja? Wakilin Malam Nuhu. Na'am. Ya zama farilla tusa ga mai bacci in zo ni ma in haɗu da mai girma Dauda Kahutu Rarara nuna farin ciki na ranar demokradiyya ta Najeriya. To ita wannan ranar dimokuraɗiyya tana nufin menene? Rana ce ta baje kolin 'yan siyasa. Allah sarki. Ka zo a nuna yadda siyasa take tafiya a Najeriya da kuma irin. Kuma abin da ya ƙara ba da haushi ma 'yan arewacin Najeriya, a daidai wannan lokacin fa irin su very dagman sun shiga rana ta 4 kenan inda suke ta gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja saboda sace ɗaliban Oyo da kuma sauran matsalolin tsaro da suke addaban Najeriya. Su kuwa 'yan arewacin Najeriya karkashin Dauda Kahutu Rarara sai ga su su sun je bambadanci. Wannan yasa ake tattirolin ɗin Rarara ɗin a social media, duk inda ka leka ana ta Allah wadai da wannan bakin hali nasu. Wasu ma har sun zarme suna fatan ina ma 'yan bindiga su sace su Rarara. Bar duk kwarada ai babu wani mataki da ke dauka, shi ma dai ran shi ya tafi a banza. Inda a ce yana raye lokacin da yake raye ke kan kujerar shi ne ya kamata da matakin. Shi yasa muke kira a gare ku da muke kan kujera a yanzu ku dauki matakin. An ba ku dauka ba kuma ran ku zai tafi a banza kamar yadda ran wannan ya tafi a banza. Jama'a na hada ku da girman Allah ku min share din bidiyon nan. Ni duk ba ma wannan ya kawo ni ba, sanarwa ce ta kawo ni, sanarwa ce ta musamman ta kawo ni. Don Allah duk wanda ya san account din wadan ta'adda, ni na so ya mun tagin din dan ta'addan nan. Kai mun tagin din dan ta'addan nan, kai mun tagin din shiga wannan bidiyon nawa. To fa ga mutanen mu, yan arewacin Najeriya, yan Kano, a yanzu haka labari ya iske mu, kowa ya ga wannan labari kan turu suna Abuja. Ba su kama hanya dawo wasu Kano ba. Dan Allah dan Annabi abinda muke so da ku yan ta'addan nan, mu mun riga mun yafa waɗannan mutanen. Tsakanin Abuja da Kano akwai wani dan waje yana nan da yan rufa'i da wani gwamnati da yake a yanzu bai yi dan abin da ya dace ba. Dan Allah ku wutan nan gurin kan hanyar nan ku samu ku tare. Waɗannan mutane 'yan arewa mutanenmu sirarin waka da suka kama hanyar su da 'yan kaniyo da suka tafi, don Allah muna so mu ji labari mai daɗi a kansu. Muna so mu ji kamar yadda ake tattara shanu ake kaiwa Legas. Muna so mu ji an tattara waɗannan mutanen an shigar su cikin daji. Ko in ban da kuma Fulani da jawo kanku zaki, in ban da ku da jawo kanku zaki, kuna yin abu ana cewa ba ku da wayo, ana zagin ku a banza da bi. Ai irin waɗannan mutanen da mai kamata kuna kamawa. Allah ya taimake ku yanzu akan hanyar dawowa, mutanen ba jirgin sama su kawo ba, akan mota suka tafi. Allah ya taimake ku ya ba ku sa'a ku kama waɗannan mutanen, kun san za ku fada. Ku taimaki wannan talakawan ƴan uwanku na ƙauye, wai ku je ku haɗa ƙauye guda ku ce wasu haɗa muku miliyan 50. Ba ku iya business ɗin ba wannan. Ai irin waɗannan tsohon janar, wani tsohon mai biyo gwamna shawara, wani tsohon mai biyo shugaban ƙasa shawara, wannan janar kasar kwatsam ɗin nan su ya kamata kuna kamawa. Wannan shawara ce da gare ni, ku taimaka ku yaɗa min bidiyon nan ya kai ga duk wani ɗan ta'adda. Dan Allah ku kama cikin ku
mai da himma kafin mutanen nan su datso hanya su iso Kano mu ji labarin an tattare su. Idan kun kama su ku sa kuɗi mai tsada gwamnati ce za ta biya. Na rantsa da Allah ba miliyan 100 ba, in biliyan 100 kuka sa he an biya ku. Kuma dan Allah idan aka biya ku kar ku sako su. Mu ga gawar kowanne idan da mata a cikin su mu ga kowace mace ana mata faɗi. Shi ma wannan kuma he ya zama izina ga wanda suke tallata mana gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ba tare da bata lokaci ba, za ku ga a hannuna ɗaya na kafe hoto na mawaƙi shahararre sanannen mutum a kudu da bido. A kuma ɗaya hannun na kafe hoto na shahararren mawaƙi a arewacin Najeriya. Kamar yadda da bido yake shahararre a kudu, shi ma wannan dai hasada ka baka musun cewa ya shahara a wannan fannin a nan arewa. Dauda Kahutu Rarara. Duk yanda muke wato tsarin Rarara yake burge ni wajen alherinsa da taimakonsa da abubuwa da yake yi wa abokan sana'arsa, to ba zai hana mu gaya maka gaskiya ba, shine kauna. Kuma gaskiya galibi wanda baya cin abinci a ƙarƙashin ka ke iya gaya ma ita. Idan zai gyara ko masu kauna za su gaya mar in sun gani sai su an karar da shi ko su tura bidiyon ya kalla. Yanzu bai ishi abin kunya da abin takeici da bakin ciki ba a ce a daidai lokacin da aka ɗauke janar ɗin soja da matarsa, kuma janar ɗin sojan ɗan yankinka na arewa bal ɗan jihar ka ɗan garinku Katsina, suke cikin daji, maciji ya sare shi ya mutu a daidai lokacin kana haɗa wani kwambai, kana haɗa wata tawaga ta 'yan Kannywood masu matacciyar zuciyar da suke neman 100,150 don ku tafi Abuja ku nuna Hassan Uruba da ko Tinubu cewa mulki komai iya tafiya daidai arewa normal, kuma kuna tare da shi ya biya ku kuɗi za ku tallata shi don ya zarce a ɗora a yanda ake. Yanzu wannan baya nuna mutum tsirara yanda yake ya cika da san zuciya da san kansa da san ransa da san zuciyarsa. Dauda Kahutu Rararan nan har mahaifiyarsa an taɓa ɗaukewa an kai ta cikin daji, har mahaifiyarsa an ɗauki. Dan Allah wannan san zuciya da san duniya dan Allah bai yawa ba. Kun zama na kawo da bidiyo an fara buga wasan kofin duniya na wannan shekarar a America, wato World Cup. Yau kwana 3 an fara buga World Cup. Da bidiyo daga Afirka yana cikin mawakan da FIFA, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ta zaɓe cikin wanda za su hau kan dandamali a stadium su yi waƙa don ƙawata wannan kofi na World Cup domin buɗewa. Dama ana haka. Da bidiyo ku je ku gani abin da yi daga shekaran jiya zuwa jiya. Ya je stadium gaban turawa, waƙar da yi da ya hau kan mumbarinsu na mawaƙan, gaba ɗaya abin da waƙa ta ƙunsa yana yayata wa turawa da duniya cewa su kawo mai ɗauki, su matsin lamba ga gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, ana kashe mu. Saƙon da bidiyo ya gaya wa turawa kenan cewa su koma da shi turai, su faɗa wa kowa cewa Najeriya ba lafiya, ana kashe mu kudu da arewa. Da haka turawa su sa baki gwamnati ta kawo ƙarshen yadda ake zubar da jinin mu. Rigar da bidiyo ya saka ma a jikinsa ya hau inda zai wagar, duk jikin rigar abin da yake rubuce yana identifying din cewa akwai matsalar insecurity a Najeriya, abin da aka gani a jikinsa kenan. A daidai lokacin da Rarara yake haɗa kan masu matacciyar zuciya marasa sana'a don su samu 100,100 su je su gaya wa Tinubu arewa lafiya, a daidai lokacin da a cikin daji ga wata mace can da mijinta ya mutu a gabanta, amma babu ikon da ko makota za su zo su mata ta'aziyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san wannan bala'in kuwa? Ka san masifar mutuwar miji a gun mace? A tarihin matan da mijinsu ya mutu, guda nawa za ka iya kawo min wanda suke cikin bakin cikin da wannan matar take ciki?
wannan bala'in da wata take gani ba ya fi bala'in wacce aka zo gabanta aka yanka mijinta. Domin wacce aka yanka mijinta a gabanta ba a yin awa ɗaya gidanta yake cika da matar rahinta da ba ta haƙuri da danginta da makota har makiyanta sai mata ta'aziyya ko da a zuciyarsu murna suke yi. Yanzu wannan matar yanzu da nake wannan bidiyon irin tana cikin daji hannun yan bindiga, mijinta ya mutu amma ko arzikin makoci ɗaya da zai mata ta'aziyya ya ce ki yi haƙuri babu, ba ta samu ba. Wannan irin bala'i ne wannan, wace irin masifa ce wannan a wannan ƙasar a samu mai watacciyar zuciya mai san rai da san zuciya ya ɗauki wata tawaga ita fa Abuja yana gayawa wannan shugabannin cewa komai iya tafiya daidai a ɗora a yanda ake zami tallaka. Wannan wani irin rashin zuciya ne, wani irin rashin kishi ne, wani irin san kai ne wannan. Dan Allah da irin wannan tsarin da yaya Arewa za ta ci gaba kana da irin waɗannan miyin watan marasa ilimi marasa zuciya a cikinku kuma suna magana a ji saƙonsu da ya za ka ci gaba, ba za a samu ci gaba ba. Da haka mu gaya wa kanmu gaskiya, muna buƙatar ba ma buƙatar zanga-zanga a yanzu, domin zanga-zanga ƙara watsa al'amura za ta yi. Abin da muke buƙata a yanzu shine ko dai shugaba Tinubu ya canza salo, mu ga mun zauna lafiya, an daina kashe mu. Yanzu ba maganar ma abinci ake ba, ba maganar ruwan sha ake ba, ba maganar nefa ake ba, duk an yi ƙaryarta babu. Ba maganar farahin mai ake ba, a cikin bala'in farahin mai ake, amma ba maganar sa muke ba. Kawai a daina kashe mu, mu ma kwana lafiya mu sai mai wanfo din, mu kwanta lafiya ba ma fargaba, mu wuce ko ina lafiya. Tinubu ya gyara wannan.